taskar labarai da ɗumi-ɗuminsu. Ku danna subscribing game da danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun labarai da ɗumi-ɗuminsu. Ku danna subscribe ɗin game da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Shugaban kungiyar sojojin kutsewa gwamnatin Najeriya, wato shugaban kungiyar 'yan Boko Haram wanda aka fi sani da Shekau, ya saki sabon wani bidiyo, yayin da cikin bidiyon yake jawabi akan cewa yana ikira ga 'yan bindiga, wato ga 'yan ta'addan da suka addabi yankin nahiyar arewa irin su Zamfara, Sokoto. Yana kira ga wannan 'yan ta'addan da cewa da su zo su haɗa kai, domin nan ne za su fi samun dama da kuma kayayyakin yaƙi da irin abubuwan da suke bukata. Ku danna subscribe na kan tashar mu domin samun cikakken labaran wannan bidiyon, domin ganin bidiyon da Shekau yake kira ga 'yan ta'adda mazauna Zamfara da Katsina da akan cewa su zo su haɗa kai. Ku danna subscribe ɗin game da danna ƙararrawan sanarwa kamar haka. Kamar yadda yan jaridan Hausa Zone suka rawaito akan cewa shugaban 'yan kungiyar ta da kayan baya, wato Shekau, yana ikira ga 'yan ta'adda wanda suka addabi yankin nahiyar arewa akan cewa da su zo su haɗa kai, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, su zage dantse da dantse domin ganin bayan kafuran gwamnatin Najeriya. Ya ce cewa wayannan abubuwan da suke yi wannan ta'addanci ne, bai kamata su je su ringa samun talakawa suna kashe talakawa kai tsaye ba, wanda ba su je ba su gani ba, suna kashe yara da ƙanana da tsoffi. Ya ce kamata ya ce cewa su zo su haɗa kai ƙarfi da dantse, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin yadda za su shiga bayan gwamnatin Najeriya. Shi dai shugaban ƙungiyar sojojin sa kai ta ƙasa, masu sojoji kutse, wato shugaban ƙungiyar ta da kayan baya Abubakar Shekau, ya ga dai ya rasa ta yadda zai yi ne sakamakon yadda sojojin Najeriya suke masa lugudan wuta, suke ta samun nasarori daban-daban akan 'yan tada kayan bayar. Sannan kuma ya fuskanci idan ba tare da ya samu wasu ƙarin mayaka ba, to gwamnatin Najeriya tana dab da kawo ƙarshen sa, sannan kuma shafi tarihinsa a doron ƙasa. Sannan ya ƙara fuskanta akan cewa sojojin Najeriya suna ci gaba da kashe su, duk wasu mafakaucinsu wadda suke cikin dajin Maiduguri da yankin arewa, sojojin Najeriya sun riga da sun gano su. Sannan kuma ya lura da cewa ana ta musu illa daban-daban, shi yasa ya yi wannan ikirari ga wayannan 'yan ta'adda wanda su ma suka fara ƙaurin suna, wanda suke addabar yankin Zamfara da Katsina da Sokoto. Ya ce yana kira da cewa da su zo su haɗa kai, zai ba su matsayi masu ƙarfi, sannan su haɗa kai domin ganin sun cima burikansu na ta'addanci. Abubakar Shekau dai na san kun san kowane ne shi, kuma sannan shi ne shahararren ta'adda namba ɗaya wacce ya addabi nahiyar Afirka, musamman Najeriya a gefen arewacin Najeriya. Shi dai Abubakar Shekau ya yi ƙaurin suna a gefen ta'addanci, kuma kowa ya san cewa Abubakar Shekau mutum ne mara tausayi. Yana ikirari ga idan 'yan ta'addan nan suka amsa masa ikiran da yake yi, ai ƙasa ta shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A nan nemo kawo muku 'yan takaitattun labaran jama'a da malaman ƙasarmu da dattijan ƙasarmu. Muna so don Allah, don annabi, don alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku ci gaba da taya sojojin kasarmu da kuma kasarmu baki daya da samun zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci, da kuma ci gaba da roƙon Allah da kar Allah ya ba wa Shekau daman wannan kudure nasa, da kuma Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan tada kayan baya, kama daga 'yan Boko Haram har 'yan tada kayan baya na 'yan bindiga, da kuma 'yan tada kayan baya na cikin siyasa wanda suke lullubuwa da rigan mutanen kirki suke cutar mutane, da kuma mutanen da su ne suke ƙara ɗaurewa 'yan ta'addan gindi domin su ci gaba da kashe talakawa da kuma al'umma. A ci gaba da taya su da addu'a domin ganin bayan su rankatakar baki ɗaya. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribe akan wannan tashar tamu, domin danna subscribe ɗin shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kuma shine zai ƙara ba ku damar daga zarar idan mun zaƙulo sabbin labarai za ku ji ku ta ƙara ku kalla ba tare da kun biya ko naira ba. Ku kasance da tashar mu mai suna Taskar Labarai, kallo kyauta ne.
jin labarai kuma shi ma haka zalika kyauta ne.